karanta wa mutane Allah ya ce ba a'a a ɗabi'a a ga akwai ilimin, a magana akwai ilimi, akwai mutunta mutane, akwai kuma kaddara hatta wanda kake da sabani da shi kar ka manta duka alkhairin ya zama sharri kake kallo. Duk wannan bai daga cikin ladabi na ilimi. Ladabi na ilimi shine duk waɗannan ɗabi'u din suna da muhimmanci. Manzon Allah fa da yazo ba ce mana kawai yazo ya koya mana aqida ce kadai ko tauhidi ba. Cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ga hadisin a cikin sahiha hadisi na 45, ni an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. Ka ji maganar kyawawan ɗabi'u. Yau saboda rashin ɗabi'a almajirin ilimi ɗan shekara 18 sai kalli dattijan malami ɗan shekara 70 ko 80 sai ya tsine masa. Ina za mu je da haka? Mu fa mun tashi a yarinta in dai ka samu tarbiyya gaban iyayenka, abokin wanka ma baka kallon idansa ka ce yayi ƙarya. Abokin wanka ma yayanka ne, duk sai dai ka ce yaya Muhammadu, yaya Musa, duk abokin wa ma wa ne. Ba wanda ya samu tarbiyya ta malamai na kwarai zai kalli abokin wansa ya ce masa ƙarya kake yi. To yau yaro ɗan shekara 18 idan ya dirka a kan shugabannin musulmai 'yan shekara 80 akan matsalar da babu aya ma ba hadisi sai ɗauki kowa mutumin banza ne. Kuma a haka sai mu ce bautan Allah muke. Wani Allah kake bautawa da haka? Wanne? Addinin musulunci baya rabuwa, ba a raba shi da ladabi, don annabi ya ce aiko shi ma don ya cika mana kyawawan ɗabi'u ne. Annabi iya da kunya, annabi iya da mutunta mutane, iya da gaskiya, iya da amana, iya da haƙuri, iya da yaƙini, yana da kyautatawa a cikin lafazi da yake wa mutane sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka walakin kunu rabbaniyina bima kuntum, da abin da kuka kasance tu'allimuna alkitaba, kuke ilmantar da mutane na littafi. A yanzu in mu ne sai a ce Qur'ani, waɗanda suka rigaye mu al-yahudu wa nasara sai a ce at-taura da linjila. So da haka ba karantarwa kadai ba, mu zama rabbaniyai masu tarbiyyar mutane. A koya wa almajirai yin azumin nafila, a koya musu rintsa gani, a koya musu zaben kalmomi idan suna magana, wanda ko sun saba da wani daɗin lafazin zai sa abokin sabanin ya fahimci cewa gaskiya ce a bakinsu. In aka koya ɗalibai cin mutuncin dattawa ba za a fahimci gaskiya a wurinsu ba, kuma wannan ilimin ba zai zama mai albarka ba. Shi yasa dole in ana karantarwa sai da ilimi, sai da ladabi. Duk inda zaka je ka zauna a majalisi da babu ladabi to asara ake koya maka. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya gyara ladubban mu gaba daya, ya gyara halayen mu. Abubuwa da muke na daidai a ladabin karantarwa Allah ya tabbatar da mu akai. Wanda muka kuskure gaba daya al'umma Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Amma dai muhimmin abu shine yadda ake koyar da ladabi tsaftatacce a zaure. Duk abin da bai saba shari'a ba sai an ɗauko shi an zo ana karantar da shi a majalis na ilimi, tukunna ilimin yayi albarka. In ba haka ba yanzu ilimin sai koma kaman karatun jarida ne ko dictionary. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan.